Mahamudu ne abun kamawa, shugabana Mahamudu ne abun kamawa. Ni da sunan Allah da shi nake farawa, shi makaki na Rabbu shi ake bautawa. Rabbana na roƙe ka kai kake bayarwa, taimaka min Allah a baitukan nan nawa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa. Rabbana da tsira ilahu kai ta dadawa, kun Rasulallah mai sufar hali kyawawa. Kun ji taska ta Ubangiji a bar budewa, sanya alansa da duk sahabu nai sanyawa. Shehunai na ɗariƙa na sasi in sanyawa, da'iman kullum shugaba suke nunawa, su suke kama kafa da su nake kamawa, isuwa hadarar shugaba tudin dafawa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, ya Rasulallah shugaba gwanin kamewa. Durkuso na yi maka laddabi ina dukawa, in kirari a gare ka kai nake ganewa, duk abin da ya taso gurin ka zan komawa. Sammako na yi wajen ka ne nake dawowa, sai da kai komai Rabbana yake bayarwa. Shugaba ne a yaban ka ne nake kwantawa, ko da safe cikin ambato nake barkawa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, zuciya na ta tafarfasa tana soyewa, ta yi fana'i da Ubangida take narkewa. Ni da bege da yabon ka ne nake rudewa, ni ina ta tunanin abin da ban mantawa. Ka wuce sammai ko ina ana ta sanarwa, ga Rasulallah ya taho abun godewa. Shakira ne sha ambato tudin dafawa, rayukan bayi don ka ne suke motsawa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, kai kake zance shugaba mafi gamsarwa, kai kake gyaran zuciya kake gyarawa. Shugaba kai lamarin ka ne yake dorewa, shugaba kai ne dabba'i abun karewa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa. Shugaba tana dawowa, shi wata na sama kai kiransa yayi saukowa. Mai cikar kyauta shugabanmu mai bayarwa, yayi ta yin kyauta shugabanmu bai kosawa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, mai cikar kyau mai kwarjinin isa da isarwa. Ni ina so na ga katimin ka nai dacewa, in ta murna a yabon kaɗa in ta yabawa, yabona a gare ka godiya godewa. Ambaton annabi shi kadai abun burgewa, shugaba in ya gina gininsa bai rushewa. Shugabana a gare ka gunka na yi fakewa, kai nake so kai ne kadai abun kamawa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, sai da kai Allah damuwa yake yayewa, sai da kai roƙon talikai ake amsawa, sai da kai shuka shugaba take ta fitowa, sai da kai duk wata martaba take ninkawa. Kai kake ɗaukaka tana dacewa, kai kake gyaran zuciya kana gyarawa, kai kake haskaka duk duhu kana haskawa, kai kaɗai ne dai shugaba da ke bayarwa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, shugaba soyayyar ka ce a bar kamawa. Shugaba kai ne dabba'i abun bazarewa, shugaba kai ne jallabi abun samarwa, shugaba kai ne garkuwa tudun dafawa. Kai nake bi na bi ka babatin waigawa, kai nake so na so ka babatin canzawa. Na amince maka shugaba ina amsawa, ga amana ta da kai nake miƙawa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, assalatu salamun alaikum.
ka ƙarshen zance, wanda duk mai begen kaɗa hashi ya yi dace. Dan isa da buwaya gidanka aljanna ce, mai cikar kadari da Hassan kai ne hutawa. Masu rera yabo a gurin habibi nawa, hallarar shehu ga jadi ce muke tsarawa. Ni Abubakari ambato nake rerawa, dan Sharif Ali Anwar gare ka ne godewa. Shugabana Mahamudu ne abun kamawa, Shugabana Mahamudu ne abun kamawa.